da me ka dafa? Akwai biyar, akwai samun, akwai murjin, sannan akwai gasasshen alade, sannan kuma jinsin tsuntsaye kala-kala. Ya mai girma han mulki. Ba ki gaya mishi ba ne? Ya mai girman mulki na faɗa masa. Ashe ban ce ka dafa ganyen bidal ba? Na je ɗakin da ake ajiye kayan abincin. Masu kawo ba su kawo baya mai girman mulki. Shashe! Wani da wani aiki sai naka ya mai girman mulki. A tafi da shi. An gama. Gana mai azaba. Ya ki biyan bukata ta. Dole in samu abin da nake so. Ba na tausayin wanda bai bani abin da nake so. Ba zan taɓa saurara ma. Shashan! Umarninka nake jira ya mai girman mulki. A hada da masu kawo kayan abinci. A hukunta su duka. An gama. Barbuna ya kara ma mu je tsaya shi. Ubangijin Barbuna ya huci zuciyarka ya mai girman mulki. Ba laifina ba ne, ba laifina ba ne, su ne ba su kawo abin da kan kana tsammanin akwai abin da zai gagari sarki a wannan faɗin duniya har ya taya ba ce ba za ku taure kai ba su kawo abin da kan dafa ba. Za ka maka ba za ka maka ba. Ka dawo gida duk jikinka jini? Babu wani kusanci da mai mulkin kasa na ya kare ka da shi, sai azaba da wulakanci. Ba laifina ba ne. Kullum na ƙoƙarin ka. Ta ya zan kauce wa ɓacin ran wannan sarki? Amma laifin wani sai ya shafi nauyi. Ni farin garin nan ma zan yi, saboda ban yarda da abin da suke bautawa ba. Ban yarda da abin bautar su. Sannan ga babbar azabar sarki, ina da burin in bar garin nan wata rana. Ka bar garin nan ka je ina? Ai dole ne a nan ka san zaka mutu, kuma dole ne ka ci gaba da bautan ubangiji Balbuna. Ba zai yi ba. Abin da a gabana ake masa wanka ya da ta agoge, gunki ne a motsa shi daga nan zuwa can, a ce shi ne abin bauta. Ta ya zaki yadda abin da ake masa komai a ce shi ne yake yin komai? Ka rike wannan magana a bakinka, kada ka bari wannan maganar ta fita. Ni zan iya yi shiru in rufe maka asiri. Idan ka bari ta fita za su kashe ka, ni kuma zan rasa ka. In dai akan Allah ne sai dai su kashe.